Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin kuma a cikin channel ɗinmu mai suna Arewa Tech. To jama'a kar ku manta ku kalli bidiyon nan daga farko a ƙarshe. Idan kuma ka kasance kai sabo ne kuma kana jin daɗin bidiyoyin mu kar ka manta ka liking ka kuma subscribing sannan ka sharing ka kuma yi comment ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a a yau zan yi magana akan wani sabon shafi wanda kun san ba na tsayawa ɓata lokaci a kai. Kuma kamar yadda kuka sani zan bar muku link ɗin wannan shafin a ƙasan bidiyon nan domin kuma ku bi ku joinin. To bayan ka danna akan link ɗin shafin zai kawo ka shafi kamar haka. Sai ka zo nan ka sa email ɗinka. Sai ka sa password. Sai ka maimaita password. Sai ka zo nan ka ce submit. To kun ga kamar yadda kuke gani sun ce sun tura mana confirmation code a cikin Gmail ɗinmu kuma sakon 60 zai kan code ɗin ya shiga. To sai ka danna nan sai mu koma ga cikin Gmail ɗinmu. Kun ga code ɗin ya zo sai mu kwafa. Sai mu dawo sa'annan sai mu ce submit. Kun ga account ɗin ya riga ya buɗe. To muka zo nan sai mu ce email. Sai mu sa password. Sai mu danna submit. Yauwa to kamar yadda kuke gani tun da waya na ne sai in danna save. To kun gani ga yanda abin yake, kun ga wallet ɗin. Sa'annan kun ga abu na farko da suka ce a wallet ɗin shine ga wasu crypto guda 3 a sama da suka faɗi. To anan dai in ka zo akwai market. Anan za ka ga yaya market ɗinka yake. Ka gani yana spot, yana favorite inda kuka ga Binance. Anan kuma ga trade inda za ka yi trading currency ka ko ka swapping ko ka depositing shine anan gurin. In sayarwa za ka yi sai ka zo nan ka ce sell, kun gan shi anan. Anan shi kuma shine swap, kamar za ka canza wani coin zuwa wani coin kenan. To in ka koma baya nan kuma akwai future trading. Gashi nan shi ma nan kana so ka saka market ɗinka ya buɗe kuma ka sa lokacin da zai kulle duka shi ma gashi nan anan. To anan ga wallet ɗinku. Kun gani a cikin nan kun ga wallet ɗina kuma dama kamar yadda na faɗa muku za a ban bonus. To kun ga bonus ɗin nan anan na currency. Kun gani an ban ABC. Kun ga sun ban guda 50 da kuke gani kuma dama duk wanda ya bi ta link ɗin nan za a ba shi coin ɗin guda 50 kuma za ka iya canjin. To kamar yadda kuke gani gashi nan dai bonus ɗin anan na zo feature kun ga 0. To in ka zo nan gurin kan EVC ka danna. Kun ga inda suka ban 50 kuma shine dala 121. To na koma baya muka zo nan gurin muka koma. To kuma muka dawo baya muka zo nan referral. Bari ku gani. Kun gani ga referral
code ɗina a nan da link ɗina a nan da za ka kwafa haka sai ka tura wa mutane. Sa'annan kuma duk wanda ya bi ya cika za a ba shi EVD guda 50. Kuma in aka ba shi wannan EVD ɗin guda 50 ya ga dama zai iya barin su, ya ga dama zai iya yin duk yanda ya ga dama da su. To kamar yadda dai kuke gani ga balance na kuma gashi na da EVD guda 50 gashi nan ana. Kuma in ka ce za ka ɓoye cryptocurrency gashi nan da za ka iya hiding. In ka zo nan kana so ka cire ka danna withdraw. Kun ga inda za ka saka wallet address ɗinka a nan. Nan kuma za ka zo ka selecting USD za ka cire ko BTC. Kun ga me suka ce minimum deposit ko withdrawal ɗin shine 0.12 ko withdrawal na dala shine dala 100. To za ka zo ka sa ka yi depositing ne ga inda za ka zo ka sa na. Idan USDT za ka sa duka ga wallet ɗin da kwafa ka je ka sa kenan. To jama'a kamar yadda dai kuka gani wannan shine takaitaccen bayani a game da wannan shafin. Kuma kun ga zahiri dai a gaban ku gashi nan dai na buɗe kuma an ban coin ɗin guda 50 kuma shine equivalent to 0.0025 BTC kuma shine ya tashi a dala 122.27 kamar yadda kuke gani. To don haka jama'a za ku iya bi kuma ku cika bonus ɗin nan domin duk wani abu mai kyau burina in ga mun samu tare kuma mun gudu mun tsira tare. To wannan shine takaitaccen bayani game da coin ɗin nan. Don haka zan bar muku link ɗin shi a ƙasan wannan bidiyon domin kuma ku bi ku samu naku bonus ɗin. To kamar yadda kuka sani dai wannan shafin shi yake kawo muku bidiyoyi masu kyau masu nagarta kamar haka. Haka in ka kasance kana jin daɗin bidiyoyin mu kar ka manta ka liking ka kuma subscribing. Sannan ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. Don haka jama'a a nan zan dakata. Allah ya kaddara saduwar mu a cikin bidiyo na gaba. Na bar ku lafiya.